malam dan Allah ina tambaya akan sayan waya ta hanyar easy buy platform ta yadda za ka ba da 30% na kuɗin wayar sai kamfanin su biya maka kai kuma sai ka biya su installmentally bayan sun karbi ATM detail ɗinka kuma ka ba su lambobi na mutan uwanka da makusantanka da za a tuntuba. Shin wannan ya halatta? Na gode. Wannan wani kasuwanci ne da wani kamfanin China ne suka zo da shi, suna samun masu siyar da wayoyi suna musu agent. Concept ne mai kyau kuma zai iya kasancewa daidai da shari'a, sai dai matsalar yadda ake gudanar da shi gaskiya ya saba wa shari'a. Yadda suke yi, za ka zo ne ka nuna wayar da kake so a wajen agent ɗinsu, za ka samu agent ɗinsu sun sa rigar easy buy. Idan ka zo to za ka nuna wayar da kake so, Redmi ta Kano wace ce duka sai ka nuna. In kana so misali ka nuna wayar 300,000 to sai ka ba da naira 100,000. Idan ka ba da 100,000 daga nan su kuma za su nemo, su kuma kamfanin easy buy za ka nemi bashi a wajensu su biya maka, sai su biya maka cikon 200,000. Amma sai ka zo ka yi KYC, ka ba da nambar wayarka da nambar wayar 'yan uwanka da maƙotanka watakila da abokanka, sukan nemi lambobi kamar guda 4 wanda za su kira su tabbatar cewa kai ne wannan, ko ɗan kasuwa ne kai kana da sana'ar biya, ko ma'aikaci ne kai kana da hanyar biya, banda student banda masu zaman banza. Yawwa, so idan aka tabbatar to daga nan sai su baka waya. In suka baka, dama ka biya 60% ko, to yanzu sauran 70% sai kai identifying a yaushe za ka biya su. Akwai percentage na interest daga 6 zuwa 9%, single digit ne. In wata 6 za ka biya kaza, in wata 3 za ka biya kaza, in wata 2 za ka biya kaza, ya danganta, ban rike details din percentage din interest din ba. Su kamfanin easy buy za ka biya, shi ne waya an biya sa kuce kudinsa a take. Kamfani yanzu shi ya ranta maka kudin, kai za ka biya daga baya. To kaga idan kuma aka samu matsala baka biya ba, ko ka tsallake wani installment din baka biya ba, to suna da hanyoyin da suke amfani da su. Wani lokacin har blocking din layinka na waya suke, ina da suna da alaka da kamfanonin waya. Sannan kuma duk kwanan da ka kara akwai interest a kai. To kaga idan ka duba wannan, akwai abubuwa da yawa da suka saba wa shari'a, saboda tun asali ba mu'amala ce da aka gina ta a riba. Su kamfanin easy buy din bashi za su baka ka si waya, ba wai waya suka siyar maka su bi ka bashi ba. An gane? Da a ce waya suke siyar maka sai su bi ka bashi ka biya daga baya, wannan yana da sauki ai, saboda wayar tasu ce suka siyar maka. Ƙarin abin da suka ƙara a kai cikin sauƙi za a iya gyara shi ya koma ba interest ba ne, riba suka ɗora a kai, saboda ciniki ne. Ya halatta a yi ƙari a kan ciniki, amma bai halatta a yi ƙari a kan kuɗi da kuɗi.